أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الحديث حديث محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يو منا ديار قوات الرمضان هجرة دبو نياد داريه نو دا أربعين دبيو وانديزو شابا كوي قوات انهدو dubu biyu da 21 muna nan a cikin suratul baqara zamu je tashi aya ta 143 na'am a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله للناس لرؤوف رحيم الله سبحانه وتعالى أتكين ونن آية تدريد 43 تكين سورة البقرة يا بيّن درجة منزن الله صلى الله عليه وسلم da sahabbansa da kuma al'umma sabaki daya wannan littafi na Allah subhanahu wa ta'ala alqur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana da abubuwa masu girma guda 10 game da shi na farko shi alqur'ani mai girma magana ce ta Allah subhanahu wa ta'ala kama at-taura da injila da zabura da alqur'ani da sufi ibrahim wa musa da sauran littattafai da Allah ta'ala ya saukar wadanda ya bayyana mana su a dunkule ya kuma ware wasu ya musu bayanin su a rarrabe to duk littattafan da Allah ya saukar babu mai daraja kama alqur'ani a cikin alqur'ani kuma babu wata aya mai daraja kama ayatul kursi a cikin alqur'ani kuma babu wata sura mai daraja kama suratul ikhlas wanda ita kadai ayoyinta kadan amma ta kai sulusun alqur'ani sannan nabiyu Allah yana da mala'iku wanda ba wanda ya san adadin su sai Allah da Allah ya tashi saukar da Qur'ani sai ya aiko mala'ika Jibrilu a cikin mala'ikun Allah ta'ala gaba daya babu mala'ikan da ya kai mala'ika Jibrilu to shi ya sako da Al-Qur'ani
sannan wanda aka kawo wa alqur'ani annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah yana da annabawa 124 da manzanni 313 alqur'ani ya faɗi guda 25 a cikin 25 an zabo guda 5 an kira su ulul azmi minar rusuli sune annabi Nuhu annabi Ibrahim annabi Musa annabi Isa alaihi salatu wassalam a cikin su gaba daya babu kamar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sannan abu na hudu yaran da aka saukar da qur'ani a cikin sa shine larabci larabci shi yafi kowane yare fadi da yalwa da kuma yawan kalmomi wani nazari da bincike da aka yi an gano cewa harshen larabci yana da kalmomi sama da miliyan 10 babu wani yare a duniya da ya haura miliyan 1 amma shi larabci shi kadai ya haura adadin kalmomi har wato miliyan fiye da miliyan 10 wannan a cikin yare kenan babu yare mai ban mamaki irin harshen larabci domin a larabci ne kadai ake samun abu daya yana da suna guda 60 misali soyayya Ibn al-Qayyim a cikin littafin sa Rawdatul Muhibbin ya bayyana cewa soyayya a harshen larabci tana da suna guda 60 kuma ba wai so kawai ba a'a soyayya ce kala kala har ta kai kala 60 zaki yana da sunaye sunayen zaki sun fi guda 100 a cikin harshen larabci banda sauran abubuwa masu tarin yawan sunaye wanda ba wani yare da yake da wannan yalwar yake da wannan gwanintar kamar harshen larabci to sai Allah ya zabi harshen larabci ya zama a cikin sa zai saukar da alqur'ani kun ji abu na hudu abu na biyar al'ummar da aka saukarwa da alqur'ani ita ce al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ita ce al'umma da tafi kowace al'umma daraja a wajen Allah subhanahu wata'ala babu wata al'umma mai darajar su sannan kuma kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas wannan shine abu na biyar sannan abu na shida watan da aka saukar da alqur'ani a cikin sa shine watan ramadan shi kadai ne watan da Allah ya kama sunan sa a cikin alqur'ani shahru ramadan allazi unzila fihi alqur'anu sannan abu na bakwai daren lailatul qadari a darare gaba daya babu daren da ya kai daraja kamar daren lailatul qadari me yasa daren lailatul qadari yafi dukkan darare daraja saboda a cikin sa aka saukar da alqur'ani inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alf shahr inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin daka abu na tara shi alqur'ani wanda ya haddace shi ya iya karatunsa yake koyar da shi a wajen Allah ba wanda ya kai shi daraja khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu wanda yake koyan qur'ani yake koyar da qur'ani to babu kamar sa sannan babu wani majalisi da ya kai majalisin da ake koyan qur'ani wato daraja a wajen Allah duk wata majalisa ba majalisar da ta kai inda ake karanta qur'ani domin a majalisar da ake koyan qur'ani Allah yana saukar da manyan darajoji guda hudu mashtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakinatu wa ghashiyatuhum ar-rahmatu wa haffathum al-malaikatu wa dhakarahum Allahu fi man indahu a majalisin qur'ani ake samun waɗannan manya-manyan darajoji guda hudu na farko nazalat alaihim as-sakinatu nutsuwa tana sauka a majalisin qur'ani wa ghashiyatuhum ar-rahmatu rahama tana sauka a majalisin qur'ani
وحفتهم الملائكة ملائكو سنا زاغي مجلس القرآن سنا مسا الدعاء وذكرهم الله شين يوفي جرمان درجة الله كما دا كانسا زي أمبتشي ينوانا مجلسي كوا الله زي كاما سونانسا يدرج تاشي يكيمان تاشي يكارا مسا مسأي sannan a lahira kowace ibada tsaye da ita ake amma banda ta qur'ani a aljanna bayan an shiga za a ce iqra wartaqi kama kunta turattilu fid dunya fa inna akhira manzilatika inda akhira ayatin taqra'uha yi karatun qur'ani ka ƙara yin daraja ka ƙara samun matsayi ka ƙara samun katafaren gida ƙarshen matsayinka shine ƙarshen ayoyin da ka haddace na alqur'ani da ka mai aya dubu yana da daraja da matsayi da gida ka tafare mai hawa dubu mai aya dubu biyu ya wuce shi da gida mai hawa dubu wanda yake gaban sa har aje kan wanda ya haddace aya dubu shida da mai tanda 36 shine ƙarshen matsayi da za a samu a cikin alqur'ani iqra'awar take kama kunta turattilu fid dunya don haka wannan shi yasa al'umman nan ta samu daraja da wannan littafi alqur'ani mai girma sai Allah ta'ala ce wa kazalika ja'alnakum haka nan muka sanya ku ummatan wasatan kuka zamo al'umma mai adalci kuka zamo al'umma zababbu domin wasatu yana nufin zababbu wasu yana nufin masu adalci wasu yana nufin madaidaita waɗanda ba sa wuce gona da iri ba sa kasa gona da iri to wannan da Allah ya sanya al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta zamo al'umma zababbu suka zamo al'umma masu adalci suka zamo al'umma waɗanda ba sa wuce gona da iri yayi haka ne sai ce litakunu shuhada alan nas domin ku zama ku ne masu bayar da sheda akan mutane za ku zama masu bada sheda akan mutane ranar alkiyama wato Allah ya wanke sahabbai ya ba su darajar da ta kai a karbi shedar su a musulunci ana karbar shedar mutun ne idan ya cika sharuɗa kamar haka na farko ya zama ya balaga na biyu ya zama mai hankali ba mahaukaci ba na uku ya zamo yana furtawa wato yana iya magana in a gurin shedan magana ake bukata sannan na hudu ya zamo yana da hadda ya haddace abinda zai bada sheda akai na biyar ya zamo yana da adalci na shida ya zamo musulmi to waɗannan sharuɗa duka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun cika su da haka Allah ta'ala ce a karbi shedar su waɗanda ba a karbar shedar su a musulunci su goma ne ko abu goma ne zai sa ba za ka karbi shedarka a musulunci ba na farko yarinta sai dai a wasu gurare guda 8 akwai gurin da aka yadda a karbi shedar yara yara ne suke wasa a tsakanin su sai wani yaro ya dauki karfe ya bugawa wani aka duk suka tafi gida suna cewa wane ne suka yi ittifaki akan wane ne to za a karbi wannan sheda idan wani babban mutum bai shiga tsakanin su ya ce ku ce wane ba sai alkali ya amfani da shedar yara akan cewa suna wasa wane ne ya ji ma wane rauni ko wane ne ya kashe wane ko wane ne ya hankado wane daga sama ya fado duk yara ne a gurin kuma bakin su yazo daya to kaga anan sai a karbi shedar yara amma sai wani babba ya ce kai ku zo ungo alewa yau ba su alewa ce ku je wane ne to kaga ya canza musu ra'ayi to anan in babba ya shiga tsakanin su sai an tsaya an tantance kafin a karbi shedar yara da haka sannan nabi hauka ba yadda za a yi mahaukaci yazo ya bada sheda a karba don mahaukaci shi kansa hankali bai ishe shi ba ta kaka za a karbi shedar sa na uku kafirci idan mutum ya zama kafiri ne arne ne ta kaka arne zai zo ya bada sheda a musulunci kuma a karbi shedar sa akan abin da ake bukatan sharadin musulunci a gurin sannan na hudu fasikanci idan mutum ya zama fasiki ne in ya bada sheda ba za a karba ba saboda fasikancin sa ya soki wannan shedar tasa sannan adawa
ya zama tsakaninsu da wanda ya bada shedan akwai kiyayya akwai gaba. Aka ce waye sheda, sai aka ce wane ne da suka taba neman aure ya kada shi, wanda kuka taba neman aure ka kada shi kuma shine shedan da zai zo ya bada sheda a kotu akan ka, zaka yadda? Ai ta zai shi yayi shine kan mako wani bata lokaci na ganshi yana yi, saboda watakila wannan kiyayya ko gaba ko bambancin ra'ayi ko bambancin dariƙa ko bambancin kungiya ko bambancin launin fata wani zai iya masa tasiri ya rufe masa ido ya sa ya ki yin adalci saboda wannan kiyayya da gaba. Sannan akwai tuhuma, ana tuhumar mai bada shaida cewa zai bada wannan shaidar amma kuma akwai wani abu da zai iya biyo baya, ma'ana ana tuhuma adalcinsa, wannan shi ma in ya bada shaida ba za a karba ba. Sannan ya zama shaidar ana so a gani da ido, sai ya zama kuma makaho ne, ko shaidar nan ana so a furta da baki shi kuma kurma ne, kaga ba yadda za a karbi shaidar sa anan in dai ba shari'a ta yadda ya rubuta kuma ya iya rubutun kuma in ya rubutan daidai bane. Sannan sai kusanci, kusanci in yayi yawa ba za a karbi shaidar wanda ya kusa da kai dabba a kanka. Misali aka ce waye shaidarka kana bin wani kuɗi, kace matata, matarka, ai kaga matarka tunda za a yi mata cefa ne da kuɗin, kaga za ma ta iya dafa Qur'ani ta ce lalle ana bin kuɗin nan. Ko waye shaida kace ɗanka, ko waye shaida kace babanka ko ƙaninka, in kusanci yayi yawa to ba a karɓar shaidan wanda yake anan domin zai iya bada shaida da za ta zama maslaha ga wannan. Sannan rashin kiyayewa, ya zama da yazo aka tambaye shi me ya faru, sai ce ina jin ko kaza ko kaza, ko shi ne ko ba shi ba ne, to kaga ya rikice, rashin haddace me ya faru, wannan ba zai sa a karɓi shaidarsa ba. Sannan idan alkali abu na goma ya fahimci bada shaidan nan zai iya jawo mutum wani amfani ko ya tunkuɗe masa wani sharri, mutum da yake bin ka bashin miliyan 1 sai aka ce waye shaidarsa, sai ce kai ne, dama kana so ya daga maka kafa ko ya rage maka, kagan ka je kotu ai zaka bashi gaskiya saboda yana bin ka bashi, ko kuma dama kana so zaka aure yarsa sirikinka ne, aka ce waye shaida kai sirikin nan naka shi, yayi kace ina san ba shi bane, to kaga yace to to lalle ba ni bane, to wannan shaida za a iya tuhumarta saboda za ta iya jawo maka wani amfani ko za ta tunkuɗe maka wani sharri. Wata baiwa Allah ta zo tana so za ta karba addinin musulunci, ta iso daga ina kike? Daga ina kika taho? Daga Billiri. Kina so zaki musulunta? Ke kika yadda ki musulunta ko wani ya miki dole? Ke kika yadda da amincewarki da yardarki da san ranki? To zan gaya miki abinda ake karban musulunci da shi, in kin amince yanzu haka kin zama musulma. Ashhadu Allah ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammadan anna Muhammadan rasulullah wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda kika faɗa cikin harshen Larabci zan fassara miki zuwa Hausa don ki fahimci me kika ce. Kin ce daga yau na dau alƙawari, na sheda ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kadai. Kin yadda da haka? Sannan kin ce daga yau na sheda na amince bisa yardata, Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne wanda Allah ya aiko shi da musulunci. Kin yadda da haka? Kika ce daga yau na sheda Annabi Isa bawan Allah ne, annabin Allah ne, manzon Allah ne, dan nana Maryam ne, ba dan Allah bane. Kin yadda da haka? To menene sunanki wanda kike amfani da shi a da? Agnes. Agnes. To a ci gaba da kiranki Agnes.
kina so a musanya miki da wani suna wani suna kika zaba Maryama ta ce maimakon Agnes a dinga kiranta da suna Maryam to kin zabo suna wanda shi kadai Allah ya kama a cikin alqur'ani a cikin sunayen mata shine sunan nana Maryam yazo a gurare daban-daban haguri 34 Allah yana kama sunan nana Maryam don haka muna miki addu'a muna fatan Allah ya tabbatar da ke a musulunci Allah kuma yasa a musulunci ya zama tsira gare mu baki daya yanzu akwai yan committee mu za su miki bayani zaki je gurin su yanzu su yi miki bayani akan abin da ya haukan wanda ya musulunta nan kusa-kusa da kuma na nesa Allah ya tabbatar da mu shine Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana game da darajar sahabbai cewa Allah ya yadda su ba da sheda akan al'ummatan da suka gabata muka ce ba a karbar shedar mutum ko sai ya zama adali kasancewan Allah ya ce za su zama sheda wannan hujja ce cewa sahabban annabi adalai ne daga wajen Allah subhanahu wata'ala wa muka ce akwai abubuwa guda 10 da muka kawo akwai yarinta akwai hauka akwai kafirci akwai fasikanci akwai kiyayya akwai tuhuma akwai rashin alar bayar da sheda akwai kuma kusanci in yayi yawa akwai rashin haddacewa akwai shedar da zaka bayar wacce za ta jawo maka amfani ko ta tunkuɗe maka sharri a wasu gurare a musulunci zamu ga ba a karbar sheda sai ta mutum hudu idan ka zo da mutum uku komai kirkin su ko duk duniya ba mai kirkin su ba za a karbi sheda ba aina ne tambaya a wani guri ne in ka kawo sheda uku dukkan su mutanen kirki ko su suka fi kowa kirki a duniya sheda ka bata cika ba a wani guri ne wajen zina ko dole sai an samu arba'atu shuhada to kun ga anan sheda ɗaya bai isa ba biyu bai isa ba uku bai isa ba sai hudu hudun ma ko ba su isa ba sai sun zama adalai in aka samu uku mutanen kirki ɗaya fasiki duk sai a zubar da ko kuma wajen bada sheda kowa sai ya faɗi wani abu daban aka ce me kuke tuhumar sa da shi suka ce zina kai yaushe ka ganshi yace da daddare kai fa yace da safe kai fa yace da rana kai fa yace a da asuba to ba wanda ya bada sheda ko suka ce sun ganshi yana zina aka ce to kai fa yace a tsaye kai fa yace a zaune kai fa yace a tsugunne kai fa yace a cikin daki wannan yace a ƙasa wannan yace akan gado koda lokaci ɗaya ne sai a zubar da shedar su saboda a samu ittihadi ba ko suka bada shedar sun ganshi yana zina aka ce kai fa yace ni nazo na ganshi da jajayen kaya wannan yace lokacin ya sa fararen kaya wannan yace ya sa shudayen kaya wannan yace sai a ce sheda bata karbu ba da an samu bambancin yadda za a bada shedar to shedar ta rushe kun ga saboda musulunci ya kare mutuncin mutum ai Allah ya san kai in mutum ɗaya ma ya ganka amma baya so a ci mutuncinka ai maka kage sai a bakka da shi tunda shedu ba su kai ba kai kuma sai ka yi ta istighfari in Allah yana son ya tona maka asiri gaba sai ya kawo shedu hudun su kama ka dan a jefe ka ko a bulale ka wannan mutunci ne Allah yake karewa namu ba wai dole sai hudun sun ganka sannan kai ba amma Allah baya son a tozarta ka in ba a samu mutanen kirki ba saboda ka ai maka kage ko ai maka sharri na biyu akwai inda ake karbar shedan mutum uku kuma idan mutum uku suka ba da sheda to ta isa ina ne mutum ne mawadaci yana da arziki sai ya tsiyace da aka zo ana raba zakka sai aka ganshi alayi aka ce alaji ya ana raban sadaka ko zakka ka shiga layi bayan haramun ne mawadaci ya karba sai ce wallahi na tsiyace aka ce waye shedarka ka ce makota a ce to kawo makotanka mutum uku wanda za su ba da sheda ka tsiyace domin annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sadaka bata halatta ga mawadaci sai ya tsiyace har mutum uku makotansa sun ba da sheda cewa lalle ya shiga halin kakanika yi sannan sai a juya maimakon a karba daga hannunsa sai ya zama yanzu shi ake bawa to anan gurin shedan mutum uku ake nema sannan akwai inda ake neman shedan mutum biyu kawai
واستشهدوا شهيدين من رجالكم. Akwai inda za a bada shaida mutum biyu, misali bashi zan baka ko bashi zaka karba ko aure za a yi, duk wannan taron da muke yi da yawa a wajen aure ai duk gayya ce kawai, mutum biyu kadai in suka halarci daurin aure an gama. Ga wannan sada zumunta ne, wajen daurin aure ya zama filin sada zumunta, wani ba a haduwa da shi sai a wajen daurin aure, shi yasa ake gayyato mu da yawa. Amma mutum biyu ma in suka zo a shari'a aure ya tabbata, ga mai karba, ga mai bayarwa, ga mutum biyu shaida. Haka in za a siyar da wani abu shaida kudi, in aka sa mutum biyu, ko daukan bashi, ko bada bashi, ko karbo bashin, ko ciniki, da an sa mutum biyu shikenan shaida ta tabbata. Akwai kuma inda ma za a iya sa mace biyu namiji daya, fa illam yakuna rajulain fa rajulun wa imra'atan mimman taradawna min ash-shuhada, za a iya sa namiji daya a sa mace biyu, ukun nan mata biyu namiji daya sun isa su bada shaida akan abin da ya shafi harkar kudi. Akwai kuma da ake karbar shaidar mutum daya rak, kai addinin musulunci da dadi yake, akwai abin da mutum daya in ya bada shaida za a yadda, kamar ina misali ganin wata, Allahu akbar. Malam Yushau yace ganin wata, Abdullahi dan Umar yace tara annasul hilal fa ra'aituhu fa akhbartu rasulullah anni ra'aituhu fa samahu wa amara an-nasa bi siyamihi. Mutane sun tafi neman ganin wata, sai ya zama ni kadai na gani, nazo na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam na gani. Annabi alaihi salatu wasallam yace ka gani, nace na gani, sai ya dau azumi yace kowa ma yaje ya dauki azumi. Da haka akwai mazhaban malaman da suke ga mutun daya ma, haka nan wajen karba hadisi da ingantacciyar magana, shi ma an samu mutun adali siqa dabt, za a iya karbar shaidar sa akan wannan hadisin da ya tabbata ta hanyar mutun daya mai adalci kuma amintacce kuma mai hadda. To kun ga wannan wato shi ma ana karbar. Akwai kuma da ake karban mace daya ma rak, kamar shaidar shayar da nono. Ai wani yayi amarya, sai da suka tare da amaryarsa, malam ana angwanci, sai wata tsohuwa ta shigo ta ce, la kai wane, kai ka auri wance, ai na ba ku nono kuna yara. Angwance ke yake faruwa ne ne, tace na ba ku nono kuna yara, dan haka bai halatta ka aure ta ba, bai halatta ta aure ka ba. Ya dauko dokin sa ya taho wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya rasulullah, muna zauna ni da amaryata, wata tsohuwa ta shigo wai ta ce ta raya, wai tana zato ko tana ganin ko, yana son ya dai buge maganar, wai ta ba mu nono muna za'amat, ta raya cewa wai ta ba mu nono muna yara. To me za a yi? Sai annabi ya ce, kaifa wa qadqila, to ya za ka yi? Ka je ka rabu da amaryar. An karbi shaidar wannan matan guda daya akan me? Akan shayarwa, kuma an yi me? An rushe auren. Ba a ce sai ta kawo mutum biyu ko uku ko kaza ba, ita kadai ta isa, an ba da shaida. To haka nan ba wajen haihuwa, mutum ne ya mutu sai ya bar matarsa da ciki, ita kadai ce take da matarsa, kuma wannan cikin shi kadai ne ɗansa, kuma ya bar miliyan dubu, yana da shakikai, yana da li'abbai, yana da li'ummai, ita kadai wannan matar, wannan ɗan idan ya zo da rai, to da shakikan da li'abban da li'umman a cikin miliyan dubu ɗin nan ba wanda za a ba ko sisi, kaga akwai buƙatar a sa security. To wajen haihuwar in aka haife shi babu rai, ba zai tare kowa ba, shi ba ba za a tare shi ba, amma da yazo duniya sai ya kuka, koda na sakan biyu ne sai ya mutu, to ya zo da rai, zuwan sa da rai ya cinye miliyan dubun nan, yanzu miliyan dubun nan ta jaririn ce, shi kuma jaririn ya mutu, da haka sai kuma yanzu shi kuma wa zai ci gadan wannan jaririn? To saboda wannan mas'alar alƙali zai tura mata su je inda za a haihu, su tsaya su sa ido, jariri na lekowa, su kuma suna kara kunne, idan ya zo da rai ya yi kuka,
ko da atishawaye ya nuna ya ture duk shakikai da labbai da ummai in ko bai zo da rai ba to kaga wani yana iya zuwa ma ya naushi cikin fa yadda rashin imanin nan ya kada ko wani yaje hatta abincin da za a bata sai an sa security saboda wani yana harin kudin nan amma jaririn nan zai iya tare masa so za a iya bata guba ta ci ta mutu ita da jaririn ko a bata abin da jaririn zai shake a ciki daka sai alkali ya dauke ta daga gidan gaba daya ya kaita wani safe din guri ya sa mata masu kula da ita su ma amintattu so da su za su bashi shedan an haihu lafiya yaro ya zo da rai shikenan an samu hajjabu iskafi duk an zubar da dangi gaba daya su dama an kana da mutum uku a duniya da shakikanka wanda kuke uwa daya uba daya da liabbanka da kuke uba daya da liummanka da kuke uwa daya in kana da mutum uku ba wanda za a bashi kosisi da uba da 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 jika dan da namiji in aka samu ɗaya daga cikin ukun nan shakikai da liabbai da liummai ba su da gadan kosisi a cikin dukiyarka kun ga wannan ne yasa dole sai an sa mata anan shedan mata za a karba a irin wannan guri sannan akwai kuma inda za a karbi shedan yara kamar yadda muka gabatar abu ne ya faru yara suna wasa wani ya hankada wani rijiya ko ya hankada shi teku ko ya murgino shi daga sama ko ya dauki wani karfe suna wasa ya maka masa sai a tara yaran a ce musu waye duk sai suka nuna suka ce wannan ne ba su sabani ba kuma wani babba bai shiga tsakanin su ba da shar'i guda biyu to wannan zai sa a kayyade cewa wannan yaran shi ya sabbaba mutuwar wannan saboda yaran da suka bada sheda a tsakanin su amma aka ce an yi laifi aka ce waye sheda ka kace yara sai a ce ina ruwan yara da rukai me ya hada su da kai ba za ka karbi shedar su ba to wannan yasa maganar sheda ta taso karkashin wannan aya da Allah ta'ala ya wanke sahabbai ya ba su daraja yace wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan alwasatu shine muka ce al-udulu al-khiyar sune zababbu sune ko masu adalci sune kuma wadanda suke madaidaita wadanda ba sa wuce gona da iri litakunu shuhada ala nas domin ku kasance masu ba da sheda ala nasi suwaye annas anan ana nufin al'umman da za su zo ko kuma al'umman da suka wuce al'umman da suka wuce tare da annabawan su in an zo rana alkiyama al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama su za su ba da sheda a kansu kamar yadda ya zo a cikin hadisi na Abi Sa'id al-Khudri yace manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wani annabi zai zo rana alkiyama da mutun daya annabi ne amma mutun daya ya ji wa'azin sa wajen mutun daya aka aike shi ko mutun daya ne kawai karbi wa'azin sa wani annabi zai zo da mutum biyu duk wa'azin da ya mutum biyu suka yadda wani annabi zai zo da mafi yawa da haka sai a kirawo annabi sallallahu alaihi wasallama da al'umman sa ko wani annabi a kira shi da al'umman sa sai a ce musu su al'umma wannan annabin ya kai muku sako sai su ce a'a sun ga wuta su ce a'a bai kai muku ba sai a ce wa annabin kai ka isar sai ce na isar saboda Allah yana son komai a yi shi daki ya san komai ya mafi kowa sanin komai shi kuma ya tsara komai din amma yana son a tattauna ko a bashi dalili ya kare kansa ka kai musu yace eh na kai kai an kawo muku suka ce a'a sai a ce to kai waye sheda ka akan ka kai sai ya ce ummatu muhammadin wa ummatuhu sheda ta annabi alaihi salatu wassalamu da kuma al'umman sa sai a kirawo annabi sallallahu alaihi wasallama da al'umman sa sai a ce ku za ku zama sheda wannan annabin ya isa wa da mutanen sa sako sai al'umman manzon Allah su ce kwarai sai a ce to ya kai kuka sani sai su ce Allah kai ka aiko annabin mu da alqur'ani a cikin alqur'anin ka ga ya mana diyar da ta faru ta kare saboda haka mu mun dogara ne da qur'anin da ka saukar shi kuma qur'anin ka duk abin da yazo a cikin sa gaskiya ne kuma ka ga ya mana yadda ta kwashe tsakanin wannan annabi da al'umman sa kuma a ƙarshe ka ga ya mana ba su imani ba to sai Allah ta'ala ya karbi wannan sheda wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan ay adlan aw udulan
litakunu shuhada ala nnas, ku ku zama masu bada shaida akan mutane, wa yakuna rasulu alaikum shahida, ku kuma annabi ya zama shine shaidarku. Wannan ma ƙarin daraja ce. Mu shaidanmu shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu ko mu ne shaida akan annabawa, da haka mun zama shahid, mun zama mashhud. Annabi ya bada shaida akan mu, mu ko mu bada shaida akan al'umma. Kowa sai an tambaye shi, shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yace jama'a kun shaida na isar, muka ce mun shaida, kun shaida, yace Allah ka zama shaida yadda ka aiko ni da sakon nan, ban kara ba, ban rage ba, na isa musu shi cip, wanda yayi ya tsira, wanda ya canza, a hadu da shi a ranar alkiyama. To da haka wannan aya shi yasa Allah ta'ala cikin surat al-hajj huwa jitabakum wama ja'ala alaikum fid-dini min haraj millata abikum ibrahim huwa sammakumul muslimina min qabl wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaikum wa takunu shuhada'a 'alan nas. Domin annabi ya zama shi zai bada sheda akan ku, ku kuma ku bada sheda akan al'ummatan da suka gabace shi cewa an isa musu da wannan sako. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Lokacin da annabi alaihi salatu wassalam ya umarci Abdullahi dan Mas'ud ya karanta masa suratul Nisa, da ya iso gurin nan sai annabi aka ga idansa yana hawaye, sai ya ce tsaya haka, hasbuka, ya isa haka. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Wama ja'alna qiblatan lati kunta 'alayha, Allah ce bamu sanya al-qiblat da kake kanta ba, wacce kake kallo, illa lina'lama, sai domin mu san sanin da zamu hukunci akai, wa zai bi wa zai saba, wato ya zama jarabawa kenan, ya zama ilimi ne na shari'a. Man yattabi'ur rasula, wa nene zai bi annabi, mimman yanqalibu ala aqibaihi, wa nene kuma zai juya akan digadigensa ya kibin manzon Allah. Don haka juya alqibla daga baitul maqdisi ta koma ka'aba, ko daga ka'aba ta koma baitul maqdisi, Allah ya ce jarabawa ce nai don na bayyanar, na kuma yi hukunci, na bada lada ko kama mutun da laifi akan wanda zasu ba annabi da wanda zasu juya su yi ridda. Domin jarabawa guda biyu ce. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama yake maka, mun gabatar cewa yana kallon Ka'aba in zai salla, da aka yi hijira sai aka ce ya kalli baitul maqdis. Bayan an yi wata 10-17 ko 16 ingantacciyar ruwaya, sai kuma aka ce juya ya kalli Ka'aba. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama yake kallon baitul maqdis, sai yahuda suka dinga cewa gashi nan ya fara bin mu, tunda yanzu yana bin alqiblan mu, wata rana ma zai juye ya bi addinin mu. To kuma su kuma Quraisha sai suka ce kun ji dan Allah yana cewa shi mabiyin annabi Ibrahim ne, amma ya ki kallon Ka'aba alqibla annabi Ibrahim. Kun jaraba guda biyu ko? To da kuma aka juya aka kalli Ka'aba, su kuma Quraisha suka ce ya dawo gida. Su kuma Yahuda suka ce tunda ka juya baya ka kibin alqiblan mu, dama mu zamu yadda da addinin ka ba. Kun ga sai ya zama duk inda aka kalla ba a tsira ba. In ka kalli Ka'aba, Yahuda su ce ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. In ka kalli kuma baitul maqdis, Quraishawa su ce me yasa bai kalli gida ba? Saboda haka ko ina akwai jarabawa. Su sahabbai da suke bin annabi sallallahu alaihi wasallama su kadai suka cinye wannan jarabawar. Su yan me aka ce ayi, me ake so mu yi, me Allah yake so ayi mu yi, shikenan. Sami'ina wa ata'na, yan mun ji ne mun bi, ba yan sami'ina wa asaina ba. Don haka shi yasa Allah ta'ala ce wa in kanat, in din nan asalinta inna ce, ana kiranta mukhaffafa min athqila, wasmuha damiru sha'ani wa qissa wal bayan. Wa innaha, tabbas ita wannan doka ta ajuya nan, ajuya nan da izinin Allah da dokarsa, la kabiratan, tana da wahala, tana da girma, tana da tsanani, a dinga jujjuya ka. In ba kauna Allah kake ba, sai kai ta tambayoyi. Illa alal lazina hada Allah, sai dai ga waɗanda Allah ya shiryar da su,
su ba su da matsala ko ina Allah ya ce ai za su yi wa ma kana Allah liyudhi'a imanakum Allah bai kasance zai tozarta imaninku ba anan imani me ake nufi da imani shine sallah wanda yake yin sallah to yayi imani domin sallah an kira ta imani saboda juz'un ce min al-iman al-amalu min al-iman al-imanu qawlun bil lisani amalun bil arkani wa i'tiqadun fil jinani yazidu bil ta'a wa yanqusu bil ma'siya shine aqida ahlus sunna cewa al-iman yashmalu al-aqwala wal af'ala az-zahira wal batina wa ma kana Allah liyudhi'a imanakum Allah ta'ala bai kasance mai tozarta ko mai wargaza ko mai tarwatsa ko mai lalata imaninku ba shine sallarku inna allaha tabbas lalle dahir Allah subhanahu wataala bin nasi ga mutane baki daya la raufun mai zurfafafiyar rahama ne rahimun ko mai jin kai ne ga bayin sa wa kana bil mu'minina rahima saboda ka waɗannan sunaye guda biyu ar-raufur rahim sunaye ne da suke fito mana da girman Allah da kuma rahamar sa ga bayin sa wannan rahama wanda bai same ta ba yayi asara domin Allah ya kira kansa ar-rahmanur rahim ar-raufur rahim sannan ya saukar da qur'ani ya kira qur'anin rahama ya aiko manzo ya kira manzan rahama ya saukar da shari'a ya kira shari'ar rahama ya kira al'umma ma al'ummar rahama wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin kuma yace wanda yake so a cikin mu shine wanda yake da rahama arrahimuna yarhamuhumur rahman dan haka muna tawassali da waɗannan sunaye guda biyu nasifullaha birrahmati wa birrafati muna sifanta Allah da waɗannan sunaye guda biyu sannan muna kiran Allah da waɗannan sunaye guda biyu sannan muna tawassali da waɗannan sunaye guda biyu sannan muna kuma wato sifanta Allah da abinda waɗannan sunaye guda biyu suka kunsa na sifofin ra'afati war rahama sannan kuma muna roƙon Allah ya lullube mu da rahama ya kuma gafarta zunuban mu wannan zamu tsaya abinda muka faɗa daidai Allah ya bamu lada inda muka yi kuskure ko muka yi tuntuban harshe Allah ya yafe mana Malam muna da dattijuwa yar shekara 75 kuma tana fama da ciwon ido in tayi azumin ya kara mata sai ganin ta ya kara raguwa ko za ta iya aje azumi sosai ai tsohuwa yar shekara 75 akarama kallon ai kamata ta huta saboda rashin lafiya saboda tsufa shi tsoho iri biyu ne ko ma iri uku ne akwai wanda ya tsufa da karfinsa da lafiyarsa da hankalinsa abinda duk matashi yake yana yi har ma azumin tsofaffi yake yi ba ruwan sa sai kwana 90 yana azumi tun Rajab zai dauko ba zai sauke ba sai ranar sallah yayi Rajab yayi Sha'ban yayi Ramadan wani kuma yayi Sha'ban yayi Ramadan yayi 60 shine azumin tsofaffi to kaga wannan masu karfi ne masu lafiya ne tsofaffin mu sun sha wahala bayin Allah kowa ya kawo musu azumin tsofaffin nan Allahu a'lam wata kakan mu haka take yin wannan kwanakin idan mun ce ki huta ta ce to ai an ce na tsofaffi ne kama ana nufin tsohuwa ba ta shiga aljanna ba sai ta yi kwana 90 ko 60 tana azumi to sai gashi a shehr Ramadanan ma in tsufa ya kai wannan yanayin to wannan shine tsoho na farko wanda ba shi da matsala zai iya azumin sa na Ramadan tsoho na biyu shine wanda ya tsufa tsufan ya hadu da rashin lafiya shi tsufa shi kansa ciwo ne kuma sai suka hadu da rashin lafiya to kowanne sai dinga tsokana kowanne idan zai tashi sai rashin lafiya ya tsokano tsufan in tsufan yazo sai tsokano rashin lafiya an ce da ma waɗannan biyu in suka hadu to matsala ta zo ga tsufa ga rashin lafiya to sai ya sauke azumi ya dinga ciyarwa dalilin da yasa aka ce ya ciyar saboda babu ranar warkewa daga tsufa Na'am akwai ranar da zai warke daga tsufa to kaga ashe kenan babu ranar da zai rama wannan azumin to sai ya dinga ciyarwa a bakacin wannan azumin wannan tsohon lamba ta biyu shine irin tsufan da Anas dan Malik yayi har ya kai kusan shekara 100 ya kasa azumi amma yana cikin hankalinsa amma ba zai iya azumi ba in aka yi Ramadana sai tara miskinai guda 30 ko 29 gurgurdan azumin da aka yi a shekarar sai ya dafa musu abinci ya ba su dafaffe ko kuma ya ba su danye kuma wajen ciyarwar kana da hanya guda uku hanya ta farko za ma ka iya ciyarwa tun kafin Ramadan din
hanya ta biyu zaka iya ciyarwa kullun aka kai sai ka ciyar, hanya ta uku zaka iya ciyarwa bayan an gama Ramadan din, wannan shine hanya ciyarwa. Sannan abin da za a ciyar shi ma kashi biyu ne, zaka iya ciyar da danye, zaka iya ciyar da dafaffe. In danye ne mudu sai a kasa shi biyu. Yadda ake gane mudu, wato ku a gurinku in kun ce mudu me kuke kira? Karamin kwano. Shi yasa ne amfani da yaranku nan. Mudu yadda ake gane shi, mai matsakaicin hannu, idan ya cika hannunsa fam so hudu to an samu mudu daya. Cikin tafin hannu so goma sha biyu shine babban kwanon shan ruwa, wanda irinsa guda 40 yake cika babban buhu. To tiya, tiya ko shine yake cika babban buhu guda 40. To wannan cikin tafin hannunka sau hudu shine mudu daya. Kenan kowane tiya daya za a iya ba mutum hudu. Wanda ya sha azumi 30 kenan yana bukatar tiya nawa? Tiya nawa yake bukata? Kowace tiya za ta yi daidai da mutum hudu. Tiya nawa kenan yake bukata? Tiya bakwai da rabi. Misali yana bukatar tiya bakwai da rabi don ya ciyar da miskini. In kuma abinci da faffe ne to plate guda a saka nama, ai abinci matsakaici, ba mai tsada can ba, ba mai arha can ba. Misali wake da shinkafa da miya da yankan nama guda ɗaya a sama, ko shinkafa da taliya da salad da yankan nama guda ɗaya a sama. Kaga wannan dai an san ba laifi ko? Matsakaici abinci kenan. Ko a sa cinya kaza ɗaya in gidan Alhaji ne. Yau. To sai tsoho na uku shine ya tsufa kuma ya rasa hankali. Tsufan ya gusan masa da hankali. To shi wannan ba ma Ramadanan a kansa balle a ciyarwar. Saboda alƙalami ya riga ya sauka a kansa. Tsohon da ya zama ya kai kharif, ana kiransa kharif da Larabci. Ya riga ya tsufa har baya yana magana ba a ganewa. Ana masa abu bai san ma me ake ciki ba. To wannan alƙalamin ma gaba ɗaya sauka a kansa. Ba magana kurama masa azumi, ba magana kubiya masa azumi, ba magana a ciyar, ba ma alƙalamin a kansa. Ya kai lokacin da an ma sauke alƙalami, saboda alƙalami baya hawa kan mutum uku. Rufi alƙalamu an salasin. Anin na'im hatta yastayqiza, wa anil majnun hatta yafika, wa anis sabi hatta yahtalim. To shi wannan kharif din nau'i ne minal jununi. Dan haka sai aka sauke alƙalami a kansa. To wannan shine a takaice amsan tambayarka game da wannan dattijuwa. Sai ku duba ku ga wani layi ta fado cikin yanayin tsufan nan guda uku. Malam mai wannan tambaya yana cewa suna waya da budurwarsa kawai sai ya ji mazi ya fito. To shi me ya hada shi yin waya da budurwarsa kuma ana cikin azumi? Ai kamata ya karanta mata hadisi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Qala rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Dan kashe wayarka. Amma me ya hada ka ana azumi kuma kazo kana dalin dalin lobin lobin? Kaga wannan ai neman rigima ne. Kai ma da gangan kai. Yanzu azumin sa yaya ya shiga? Wanda yake azumi yayi mazi ta hanyar sha'awa, mai risala ya ce azumin ya karye, kuma dole ya ci gaba da rufe bakinsa har sai rana ta fadi, bayan sallah sai ya rama guda ɗaya. In ko ya ganganta mani ya fito, to sai yayi 61. 60 na neman gafara, ɗaya kuma na ramuwa. Saboda haka kai matasa sai ai a hankali. Ku bata da budurwar mana sai ba Ramadana sai a shirya. In za ta zama maka matsala sai ka ce kun bata, ko kai blocking dinta. Kenan ba Ramadana ka ce ya hakuri, Ramadana ne yazo, kuma ke na san kika bugo kin dinga wani tajawidi da gunna da kalkala da sukura, ni kuma gashi azumi nake yi. To shi yasa nayi blocking dinki sai ba Ramadana. Kaga wannan shine hanya mai sauki da zaka nuna wa mace cewa ka taba ta maka azumi. Malam, a shekara nawa azumin yake wajaba akan ya mace? Ya mace azumi yana zama wajibi a kanta idan abu hudu ya faru. Na farko idan ta kai shekara 15. Duk wacce ta kai shekara 15 to azumin Ramadana ya zama wajibi a kanta yadda yake wajibi akan babarta da babanta. Na biyu,
idan ta fara jinin al'ada koda ya shekara tara ce wata takan fara jinin al'ada da wuri wata a goma wata a tara wata a sha daya wata a sha biyu da ta fara jinin al'ada to alƙalamin shari'a ya haukanta na uku idan ta dau ciki ko za a ganta da ciki ko ba ta koda ba a ga al'ada ba in ta dau ciki to alama ce ta balaga dan ba za ta dau ciki ba sai wannan sannan tai mafarki mani ya fito to wannan shi ma alƙalami ya haukanta sai kuma abinda suke karawa na tsirar gashin hammata da tsirar gashin gaba waɗannan duk su ma alamomi ne da su canza cewa murya da makamantansu da fitowar pimples din abubuwan da nake fito muku matasa duk alama ce ta cewa wajibi kai azumi ko ka ci dan karan duka duk waɗannan ana yi ne domin a san haƙƙin da ke kan iyaye na su fara kula da ƴaƴansu suna jan su a jiki dan su fara koya musu shari'a tun kafin alƙalami ya haukansu shi sha shari'a tace a koya ma mutum sallah tun yana dan shekara 7 to haka azumi sahabbai suka ce muna koya ma ƴaƴanmu azumi tun suna ƙanana idan suka ji yunwa za su yi kuka sai mu musu yatsana da ihin me ihin shine kamar audiga sai mu ba su su dinga wasa da ita har lokacin sharwaye kenan abin nan da iyaye suke cewa a dinga yi ma yaro azumi rabi ko azumin moda ko azumin 12 rana wannan kuskure ne kada a koya ma yaro ibada ta wannan hanya a kyale shi ya kai ko guda ɗaya ne ai ta lallashin sa har a sharuwa in an yayi ɗaya sai a ce to ya huta in yayi ya huta har jikin sa ya saba cewa zai iya yin azumi guda 30 ko 29 ma babu matsala kuma ai masa kyauta in ya daure kai azumin kuma a gaya masa ba a labewa ba a buya a sha alewa ba a buya a ci biskit a ce kuma ana azumi in akai haka Allah yana ganin ka anta abudallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka to yaro sai ya koyi ibada tun yana karami ta yadda in ya girma ba sai an sha wahala ya riga ya saba da ita a jikinsa to muna fata Allah subhanahu wataala ya karba ayyukanmu ya gafarta zunubanmu rahmat da Allah yake rabawa a cikin wannan wata na Ramadana Allah ya sa muna da rabo Allah muna roƙonka ka kawar mana da masifu iri-iri da bala'o'i iri-iri Allah mun kai ƙarar rashin tsaro zuwa gare ka Allah ka inganta mana tsaro Allah mun kai ƙarar tattalin arziki da ya kare zuwa gare ka Allah ka dora mana shi Allah ka ba mu lafiya ka ba mu zaman lafiya Allah duk wanda yake da damuwa ka yaye masa wanda yake da bukata Allah ka biya masa waɗanda suka rasu Allah ka ji kansu mu da muke da rai Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe waɗanda suke da ƴaƴa Allah ya sa zama masu albarka waɗanda suke da kangararru Allah ya shirye musu wanda suka yi aure Allah ya zaunar da su lafiya wanda ba su yi ba Allah ya ba su na ƙwarai wanda suke da lafiya Allah ya tsare musu lafiyar su wanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya waɗanda suke neman aure maza ko mata Allah ya hada su da nagari waɗanda suke kasuwanci Allah ka sa albarka a kasuwancinsu da masu noma da masu kiyo da masu sana'a da masu aiki shugabanninmu Allah ka cika zukatansu da tausayi ka cika zukatansu da adalci ka cika zukatansu da gaskiya ka cika zukatansu da san talakawa Allah ka sa su zama mana alheri Allah ka kewaye su da mashawarta na ƙwarai Allah muna roƙonka ka jibintar da lamarinmu a hannun waɗanda ka yarda da su Allah ka yarda da al'amarinmu Allah ka kare mu daga tabewar duniya da lahira Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khairin waj'alil mauta rahatan lana min kulli sharr wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in